gani ga sarkin waƙa Naziru. Na gode, Allah isaka da alkhairi, ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta kebura kuma babu wanda bai san ta ba. Me ake kira haka? Kebura? Ta inji. Na natsu wallahi. Wallahi Allah na riga na faɗa na ce wallahi ba abin da yake da. Na riga na ga ni ga sarkin waka. Ce dai ya haƙuri komai ya wuce. Komai ya wuce. Ka yi haƙuri sarki, wallahi na yi maka ahau. Kuma ka ce min ka yafe min. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya. An fuskanci juna kuma yanzu a yi muku